Don Allah karmi siyasa da gaba. Hello, ranka shi daɗe a matsayinku na shugabanni na rundunar jami'an tsaro ta farar hula. Za mu so kuma ku yi kira ga al'umma akan zaɓe da za a gudanar, amma bari mu ƙara tabbatar da kyawun layi. Kana jin mu sosai? To mun gode, mu ma yanzu muna jin ka. Tambayar mu ta farko gare ka Alangoro ita ce, waɗanne irin shirye-shirye ne hukumar ku take yi wajen ganin an wanzar da zaman lafiya a wajen zaɓe, a ranar zaɓe, a filin zaɓe da ma kuma ƙasa ga baki ɗaya? Mu dai a bisa gaskiya a nan jihar Kaduna mun shirye-shirye matuka. Na farko dai suna da labari wato boda na Najeriya duka an rufe daga yau. Kaje goma sha biyu za a rufe boda. Kaga wannan ma yana cikin daya daga shirye-shiryen da aka yi. Gaskiya ne. Na biyu kuma kasan an kada ce tafiye-tafiye aka hana tafiye-tafiye an rage duka matuka. Ina jin kana da sani wannan ma. Alangoro ina jinka. Kana jina? Yawwa ina jinka yanzu To daga nan kuma mu a nan mun to abin da ake kira wato a tsare a duba wato motocin da suke shiga Kaduna da suke fita, akwai abin da ake kira stop and search. Wato duk motocin da suke shiga da suke fita da sai da su a duba da suke fita da shi ne suke abin da shi abin da muke kenan, wannan kuma yana cikin daya daga cikin shirye-shiryen mu. Na'am, kafin tambaya ta gaba za mu nemi control su dan kara mana sautin Alangoro Madubunu. A nan Alangoro, a wajen kai kayan zaɓe da ake yi zuwa local government ko kuma ƙananan hukumomi, shin akwai jami'an ku da suke bin kayan wannan zaɓen don tabbatarwa cewa sun isa inda ake so lafiya? Duk motar da zai tashi daga nan Kaduna yanzu kai kayan zaɓe zuwa local government area akwai jami'an tsaro a ciki. Gaskiya ne. Na'am. Alangoro, kamar hukumar ku da kuma hukumar 'yan sanda abokin kowa, ku kuka fi kusa da al'umma, duk abin da ya faru ku ake fara ganin za ku kawo wannan, za ku yi solving din matsala in ya faru, za ku warware ta kafin a kai ga 'yan sandan kwantar da zoma mobile, kafin a kai ga soja da sauransu. A matsayinku na 'yan sandan farar hula da ku da kuke haɗin gwiwa da 'yan sanda abokin kowa da suke wanzar da tsaro na farko, a shekarun baya ko a zaɓukan da suke gabata akan samu wata mummunar ɗabi'a daga matasa ta satan akwatunan zaɓe, ta da hankalin mutane a wajen zaɓe. Shin kun duba abun da idon basira kuma kun saka wasu kun saka abun a cikin tsarin yadda za ku rika magance shi? To wato game da wannan abubuwan da ya faru a baya, mun yi tarihi taruwa a wato na muka tattara matasa, mu tabbatar da su cewa wannan rigimar ba abin da zai kare mu. Ba ma cikin Kaduna kai ba, duk a lokacin da maka da an yi wannan. Kuma bayan mun kuma akwai ƙungiyoyi wanda suka yi wa na irin tare da a tabbatar da ya abin a matasa shi fa rikice-rikice ba ci gaban da zai kawo. Babu zaman lafiya, babu ci gaba. Kada an yi wannan. Haka ne. Alangoro, kayan maganan cewa zaman lafiya shine yake kawo ci gaba. A jihar Kaduna da kai kake jagorancin rundunar tsaro ta farar hula ga baki ɗayanta, wasu lokuta akan ɗan samu tashi hankali a kudancin jihar, yau ka ji shi a can, yau ka ji shi a can a kudancin jihar, wanda hakan wataran yakan taɓa gudanar da aikin zaɓe. Shin akwai shiri na musamman da kuka yi domin a samu ƙarin kwanciyar hankalin al'umma da kuma yin zaɓe cikin sauƙi a wajen? To wato akan bayan wannan abubuwan da aka yi wannan a yi taruwa a yi musu bayani, mutane su gane cewa fa tashin hankali da zai kawo cin gaba ba, zaman lafiya shi yake kawo cin gaba. Gaskiya ne. Bayan wannan kuma ada shi rikicin da ake yi a jihar wannan jihar ta yamma na can wajen kafancen da sauransu.
kana jina kuwa ina jinka batun kudancin Kaduna wajen su Kafamcan da sauransu kudancin Kaduna yau abin da ke da kaga mun tura jami'an tsaro da dama wanda za su tare mutanen da kayakin zabe gaskiya ne ina jinka ci gaba ana ke jiya ma shekarciya da dare aka samu dan rikici kadan a kasuwa magani a can a jihar Kaduna inda aka kashe mutane da dama amma da haka ne yanzu an samu kwanciyar hankali a wajen kaga inda a ce ba jami'ai da abin da rayu nuni sosai kasance akwai jami'an tsoro a wajen shi asa abin da yi ta abin na sosai da yanzu an samu kwanciyar hankali a wajen kaga dukka ne wannan yankin an tura jami'an tsoro da dama su da mu da har ma da sojoji da poli da wasu dukka ne muna wajen Allah ya dade suna tsammanin Allah ya da za a yi jami'an lafiya to Allah ya ƙara kawo kwanci hankali. Alan Guru, a matsayinku na shugabanni a cikin jami'an tsaro wanda kuna mu'amala da al'umma musamman da masu kawo zaman lafiya cikin al'umma da masu tada hankali, wani kira kuke daga su matasa musamman su da 'yan siyasa sukan yi amfani da su wani lokaci wajen kawo hatsaniya da kuma hargido da tashin hankali a harkar zaɓe? Idan mun ji sai kuma nan gaba ku zo ku yi kira ga su 'yan siyasan kansu, amma yanzu wani kira za ku yi wa matasa, wani jan hankali za ku yi musu da wani gargaɗi za ku yi musu? Wato an yi da kokari da an tabbatar da matasa cewa su tashin hankali kamar da na faɗa tashin hankali da zai kai gaba ba. Ko bayan yanzu abin da aka yi har tun da jami'an tsaro da dama cewa a bar mutane su fita saboda su kawo gini inda za ka je ka dafa kuriyanka a koma gida ko kuma ka sai a wajen ba rikici to an baka dama, amma duk an ga wani matashin da zai kawo tashina da tashin hankali da sauransu muna da dama fa nuna miki cewa ba za a yadda ba. Gaskiya ne. Tsammani dai Allah da iko da za a kama wannan zabe lafiya. Amin amin. To ranka daɗe, bayan su matasa Alan Gubro Alaimadu Bunu, za mu so a yi kira ga su 'yan siyasan kansu. Mun tattauna da matasa a cikin ɗakin watsa shirye-shirye kafin nan, sun yi ta tabbatarwa cewa akan yi amfani da kuɗi ne wajen sai ra'ayin matasan har su wannan aika-aikan, wanda Allah ya saka muku da alheri a hukumar ku ana ta ƙoƙarin wayar musu da kai da kuma ba da tsaro kar su yi. To su 'yan siyasan da suke saka matasan wani kira za a yi musu? So su 'yan siyasa da su san cewa fa idan ka san ba ta samu zaman lafiya mutane su samu rayuwar mai inganci ba da za su mulka, babu wanda za su mulka sai an samu zaman lafiya mutane su samu kwanciyar hankali za su mulka, amma a cikin rikici ba zai yi ba. Saboda haka su yi hakuri kan su dauka cewa siyasa ne da gaba, a yi siyasa ba da gaba ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma kiran da ai muke yi hakuri, in ka ci zaɓe Allah baka sa baka kai baka yi hakuri, gobe ma wata rana ce. Gaskiya ne. To Alan Guru, Allah ya sa su 'yan siyasan su ji wannan kiran, su ma matasan kuma su ji wannan kiran. Mun gode sosai. Daga ƙarshe a cikin sakon 30 wane fatan alheri ko kuma wane kalma za ku faɗa akan shi wannan gidan TV na Africa TV3 kafin mu sallama da ku a cikin wannan zaman? To gaskiya Allah ya saka muku da alheri, mun gode tare da kiran da kuka yi mana da ba ku abubuwan da muke da shi nan. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Mun gode. To mun gode mu ma sosai. A masu kallo kun kasance da Alai, ko in ce muna tare, mun kasance da Alaimadu Bunu, shugaban hukumar rundunar tsaro ta farar hula a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Shine shugaban rundunar tsaron ta wannan shiya, sannan kuma mun ji irin jan hankali da yawa matasa. Alan Guru, mun gode sosai, sai kuma kun sake jin mu a wani lokaci. Allah ya saka. Don Allah karmi siyasa da gaba.